A yau za mu ɗora a cikin ajin Turanci inda muke ƙara wa juna sani da kuma koya wa junanmu wasu abubuwa na Turanci. A yau za mu kawo kalmomin da ake amfani da su wajen kiran ɗan adam daga haihuwarsa har zuwa mutuwansa a harshen Turanci. Daga ran da aka haifi yaro zuwa ran da zai cika wata 2 ana kiransa da newborn. Daga wata 2 zuwa wata 12 ana kiransa da infant ko baby. Daga shekara 1 zuwa shekara 3 ana kiransa da toddler. Daga shekara 3 zuwa shekara 12 za a kira sa da child. Daga shekara 13 zuwa shekara 19 ana kiransa ne da teenager. Daga shekara 19 zuwa shekara 30 za a kira sa da young adult. Daga shekara 30 zuwa 45 zai koma adult. Daga shekara 45 zuwa 65 ana kiransa da middle aged. Daga 65 zuwa abin da ya sawwaka ana kiransa elderly. To masu kallon mu, kai a cikin wani rukunin ka fada? Ni dai ina rukunin, ko da ke bari dai in fara jin naku. Ku sa mana a comment section. Mun gode.